to duk mace ya kamata ya zama tana da wannan siffar jama'a, tana da laushin baki, ta iya kalmomi. Yana daga cikin sirrin Allah na baiwa annabi sallallahu alaihi wa sallama a halin farko a rayuwar shi Khadijatul Kubra. Dubi lokacin da ya tafi garu Hira, ya je ya ga abin da ya gano, ya dawo a firgice, ya zo yana zammiluni zammiluni laqad khashitu ala nafsi, ina ji wa kaina tsoro, ko aljani ne ko iska ce ko kaza. me ta ce? kalla lan yukhziyaka Allahu abadan. ce saurara ko kaɗan, Allah ba zai ci amanar ka, ba zai wulakanta ka bar ha. Yanzu dan Allah an ba dan mace ce da ta goge ba, ka dawo ka ce ni fa yau ina jin na ga aljani, sai ta ce aljame to ba za mu kwana daki ne ba, wallahi ni gidan mu zan tafi. Shikenan aure ya mutu. Sai ce aljanu ne ke zuwa wurin shi. Amma kaga Khadija sai ta natsu. Saboda haka jama'a, mace ki yi ƙoƙarin yadda idan mijinki ya ganki zai yi farin rai, sannan ki iya magana, sannan sai me, sai tsafta. Matanmu ku koyi shara, ku je ku ga matan kudu karfe 6 za su tashi na asuba a ba a share gida gaba ɗaya. Amma sai ka shigo gida sai ka ga abinci an aje maka nan kuma ga kwata ta ratsa tsakar gidan. Babu tsari a cikin wannan. Sannan 'ya'ya da kuka haifa sai kaga ta kwanta tun safe tana kwance har karfe 10. Yaro yayi kashi can, yayi majina can, yayi kaza, gida yayi kaca-kaca. Shekarar ta nawa? Shekarar ta 22. Ita kawai tana ganin ta riga ta zama mama, tana jiran ne ta mutu. Da haka sai ga a ce tana da hawan jini, tana da diabetes, tana da ulcer. Sau da zama take a ɗaki kullum kamar ta aikata wani zunubi. Saboda haka matanmu su ɗauki wannan uslubi. Ki yi ƙoƙarin yadda mai gidanki in ya ganki zai yi farin rai, to kai kuma ta naka ɓangaren sai ka ga menene za ka gani ka yi sha'awar shi ka siyo matarka wanda ita ma za ta gyara dangane da haka. Da haka malaman musulunci suka ce hatta turare da namiji zai siyo wa matar shi, akwai turaren da yake wajibi ne ya sai mata. Shine duk wani turare da hoda da duk wani man shafawa da za ta sa wanda zai kashe warin ammata da tashin farjinta, to wannan wajibi ne da gwargwadon talaucinka. Duk talaucinka sai ka sai mata ɗan abin da in ta goga ba za a ji warin hammatarta ba. Amma ba za ka batta tana warin hammata kamar gardi ba. Sam wannan bai dace ba jama'a. Don haka maza kuma ku gyara. Sannan sai ce matar da yake idan ka ba ta umarni ta bi umarnin. Matanmu ku saba da kalmomi masu daɗi, ki saba da in mijinki ya gaya miki magana ki dubi kalma. Yanzu ka dubi as-sayyida Aisha ta ce annabi sallallahu alaihi wa sallama ya shigo gida ya ce hal indakum shay, akwai abinci a wurinku? Yanzu matanmu ne a arewa sai ta ce wanda ka kawo ba, wanda ka kawo ba, kai namiji ne shiga ka gani, sai ta gaya maka bakar magana. Amma da ya ce hal indakum shay, sai ta ce uhdiya lana haithu, an kawo mana gashi wani abinci ne kaza kaza dan kaɗan ne. Ki iya kalmaki, ki iya bakinki. Sannan ki mutunta mahaifiyar shi, ki mutunta mahaifin shi. 'Ya'yan shi da kika zo kika samu a gida ya ga kina da kyakkyawar kula akan 'ya'yan. 'Yan uwan shi kake ɗauka cewa abokan gabanki ne. Ki mai da ƙannan shi su zama ƙawayenki. Iyayen shi ki mutunta su. Waɗannan suna daga cikin hanyoyin da fa muka fassara da cewa sihirul halal. Duk matar da ta bi ta dabaibaye ka da irin wannan asirin fa, sai kuma ana cewa ta shanye shi a malamai.